ina dogo ba mu na ba Umar yo Umar ba mu shiga ta ga kai kamar da ba ba wuta bace a karba kun wannan kana kun da wuta bace muna bismillah kai muka zabe ga 1 2 3 a wai an gyara haka ne mai shi da kai zo ga ga zo gaji bare bai yi abane an gyara haka ka dauka ina da ga bude masa da sauri ko ya bani kai Allah ba sai ka ni zan ba ya ba ba yau ba ni shi kai mu je to yalla mai kai sai ka yanka 1 2 3 bismillah Kau kamera. 1 2 3